Assalamu alaikum. I'm been during this season, you need to know two things. You know what? I say two things. You need to put it in your forehead. Number one, environmental sanitation. Number two is sleeping inside insecticide mosquito net. Because we are approaching the season of malaria, and to prevent yourself from malaria, you have to do these two things I see. Number one, environmental sanitation, regular environmental sanitation, and sleeping inside insecticide net, mosquito net. That's what we call the mosquito net. Yawa, assalamu alaikum jama'a. Ni dai sunana bin Bunayar. Yawa, a cikin wannan season da muke ciki wanda muke approaching, akwai abin da ya kamata ka sani guda biyu ko kuma kake yin su guda biyu. Number one, kake kwantawa a cikin gidan sauro. Number two, kake yawan share gidanka cikin gida, ka daina barin kwata ruwa a gefen gida. Always no, ka gane duk you should sweep all this, ka share su gaba daya saboda ka rage malaria, saboda sauro. Wayannan da kuka gani abin da kuke ganshi a gefen nan, wato ma'ana wanda kuka ganshi a gefen nan sauro kenan, ba shi da mutunci. Gane yanzu wannan sauran da kai ganin shi, wannan sauran da kai ganin shi yanzu sai sa muka kake bata bills da yawa akai, kuma already kun zai da yanayin rayuwa yanzu yake. To da Allah a taimaka yan uwa, kuke kwanci a cikin mosquito net, kuke in akwai ciyawa a gefen ku, environmental sanitation da yawa kullum kuke yi daily ko kuma weekly. In ba ku samu daily ba, kuke after 2 days or 3 days or kuma weekly, insha Allah, to prevent this. Amma masalam.